Tufa wata sabuwa yanzu rikici ya ɓarke tsakanin sojoji da 'yan bindiga a jihar Kebbi bayan sun kawo wani mummunan hari. Su dai waɗannan 'yan bindiga lallai sun sa ma jihar Kebbi ido. Idan ba ku manta ba tun cikin watan azumin da ya gabata waɗannan 'yan bindiga suka buƙaci mutanen ƙauyen nan sai sun aje musu kuɗin da ya kai kimanin miliyan 150 sannan su bari a lokacin nan a ci gaba da gudanar da tafsiri na watan Ramadana. Amma kuma mutanen ƙauyen nan suka yi kunnen uwar shegu inda suka ce to lallai su yanzu da a ce sun ɗauki wannan kuɗi kimanin miliyan 150 to lallai wanda su bi tsari na doka su mallaki bindigogi wanda za su iya kare kansu. To daga nan inda suka yanke shawara wanda kuma a ƙarshe suka mallaki waɗannan bindigogi. To bayan 'yan bindigan sun kawo hari daga cikin mutanen gari da 'yan sa kai inda suka fito suka tare su wanda suka fara gumurzu, daga baya kuma suka ɗaga waya inda suka kira sojoji suka ce lallai su kawo musu agaji. Wanda kuma bacin sojojin nan sun zo maimakon a ga 'yan bindigan nan sun gudu amma kuma ba su gudu ba sai suka tsaya tsakanin su aka dinga musayar wuta. Dalilin da yasa kenan inda aka rasa rayukan jama'a da dama da ɓangaren mutanen gari da kuma su ɓangaren 'yan ta'adda. Shi dai wannan har-hare da 'yan ta'adda suke kawowa a ƙasar nan tamu Najeriya yanzu har-haren nan lalle ya riga ya yi muni matuƙa, domin duk inda za ka shiga a arewacin Najeriya maganan da za ka ji ana yi kenan 'yan bindiga sun kai hari can sun kashe wane, 'yan bindiga gobe sun kai hari sun kashe wane. Kullum abin da ke faruwa kenan, su sun ƙi zama lafiya sannan kuma sun ƙi barin mutane su zauna lafiya. Wanda a shekarun baya za ka ga irin wannan hare-hare na 'yan bindiga kwata-kwata babu shi. Muna zaman lafiya musamman a arewacin Najeriya, ko da za ka ji ana yawan kashe-kashe irin haka sai dai ka ji labari a zirin Gaza musamman ƙasashen waje can ne za ka ji ana yawan kashe mutane da kuma jefa bama-bamai. To amma sai ga shi wannan jahilcin yanzu ya shigo ƙasarmu Najeriya, wanda kuma ku sanin kanku ne duk abin da aka ce ya shigo Najeriya, ɗan Najeriya in ya fara yin sa tun ana marmarin wannan abu in ma mai kyau ne, idan kuma mara kyau ne tun ana kin wannan abu to a ƙarshe kuma sai ka ga ya shiga ko'ina. Domin kowa ya san cewar zai wannan harka ta garkuwa da mutane yanzu mutane sama da 10,000 wanda suke gidan yari dukkaninsu mafi yawancinsu ana zargin su da wannan aika-aika ne na harkar garkuwa da mutane, inda wasu tuni an yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya, wasu kuma an yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai. To amma kuma abin da zai baka haushi kullum jama'a shiga suke wannan harka ta garkuwa da mutane, domin yanzu mutanenmu da dama 'yan Najeriya ba kowa ne yake tsayawa akan hanya ta halali ba, wani ba ruwan shi ko a hanya ta haram ne shi ne inda zai samu kuɗi to lallai zai bi wannan hanyoyi ya samu wannan kuɗi. Shi babu abin da ya sha musu kai, abin da ke damun mutanenmu kenan. To shi yasa kuke gani kullum matsaloli suna ƙara yawa. Tunda yanzu wannan harka ta garkuwa da mutane da ake za ga duk wanda ya fara yin ta za ga ba wani dogon kwana yake yi ba, ko dai wani lokaci tsakanin su su fada su hada su shi kaga an kashe shi, ko kuma wani lokaci fada ya hada su wayannan 'yan bindiga da su da jami'an tsaro kamar yadda ya faru a haka a kashe su, ko kuma wani lokaci su kansu in sun kawo hari mutanen gari sun mallaki bindigogi a ƙarshe su fada musu su ma su kashe su. Duk haka tana faruwa, wanda ya zanga sana'o'i ne da dama wanda zaka iya zuwa ka yi ka kula da kanka da kuma da lafiyar 'yan uwanka da matanka da 'ya'yanka in kana da su. Amma kuma mutanen mu sai kaga su daina karamar sana'a wanda su suna hangi ita wannan harka na garkuwa da mutane. Duk wanda ka je ka sace lokaci ɗaya ne in za a baka miliyan 10 sai kaga take yanke za a baka ita, in kuma ba za a baka ba wanda ka sace iyalansa lalle za su fito su gaya maka duk da ma mafi yawanci da matukar wahala ne kaga lalle 'yan bindigan nan sun saci iyalan mutum lalle su buƙaci kuɗin fansa kaga ba ɗauka aka basu ba, domin mafi yawanci yanda ake tsoron wannan 'yan bindigan a arewacin Najeriya ni na tabbatar a kudanci ba musu irin wannan tsoro. Domin idan ba ku manta ba a kwanakin baya akwai 'yan bindiga da suka bi wani bawan Allah Kirista inda kuma ya je banki ne ya kai wata miliyan 10, amma kuma daga baya 'yan bindiga suka tare shi a kofar banki ina so kwace wannan miliyan 10. To amma kuma shi da yake lalle Kirista ne ya yarda da cewa ba a mutuwa sai kwana ya ƙara, wanda take yanke wannan Kirista lalle ya rungumi ɗan bindiga ya kwace bindigarsa inda suka dinga musayar wuta a bakin banki sama da minti 30. To amma kuma abin da zai baka haushi duk wannan musayar wuta da suka ci gaba da yi maimakon a ce lalle ma'aikatan bankin nan sun yi kokari sun kira sojoji
sojoji ko 'yan sanda domin su taimaki wannan bawan Allah, amma kuma babu wanda ya taimake shi a haka dai shi da wannan barayi suka dinga musarauta har wannan barayin da suka fi karfin sa inda suka tafi da wannan kuɗi. Amma dai da haka ana gani lalle wannan bawan Allah yayi kokari a matsayinsa na shi ba dan soja ba dan sanda ba, sannan kuma ba dan sa kai wanda shi bai ma taɓa rike bindiga ba, amma kuma rana ɗaya saboda bacin rai ya rike bindiga sannan kuma ya zama jarumi, wanda kuma ana ganin cewa irin wannan abin da lalle ko da soja ne irin wannan kokari to sai an ƙara masa mukami, to barantana wanda shi ba soja ne ba amma kuma ya fito irin wannan kokari, wanda kuma lalle ya kamata lalle a ce gwamnati ma ta dauke shi ake soja inda yana da shawa tun lalle ya nuna cewa lalle shi jarumi ne, gashi yanzu ma ba dauke shi aikin gwamnati ba, amma irin aikin da lalle an san cewa to sojoji ne ba kowa ne zai iya irin wannan aikin ba. Abin da zai baka haushe mafi yawanci za ga mu mutanen mu wanda lokaci yan bindigan nan kai ka da dama da zaka kama wani ka bige shi, to amma saboda tsoro da muka sa ran mu to mafi yawanci shi sa abubuwan suke gagaran mu, amma da dama wannan yan bindigan in kun lura ba wai sun fi karfin mutane ne ba, amma tsoron da ake musu ne ya wuce ka'ida, kuma duk abin da aka ce lalle zaka dinga jin tsoron sa ya wuce ka'ida, to lalle dole abin koda ka fi karfin sa a karki zai zo ya fi karfin ka, tunda dai yanzu ko sai da yan bindigan suke wa mutane har gida ne za ka ga an mubuta an tashe shi an ci tashi mu tafi daji, wanda kuma idan ka tarin kai kace lalle ba za ka tafi ba da ake yanke wannan mutane za su sa bindiga sa rufe ka saboda tsabar renin wayo da kuma ganin cewa lalle ana tsoron su. Abin da suke yi kenan, in ba renin wayo babu ta yadda za a yi lalle kai baka 10,000 amma kuma a zo a kama ka a ce lalle ana neman miliyan 20 a wurin ka, to kaga sai wannan ba karamin renin hankali ne ba. Dan Allah dan Annabi idan yau ne farkon zuwa ga wannan tasha tamu ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar karora, ka share din bidiyon na kai lakin, muna godiya sosai ga cewa kun bidiyon dan ku kalla. Kamin sojoji su je sun harbi mutum biyu, guda sun halbe shi ga hannu har ma ya san da ke hannun shi ya kare, amma dai cikin iko Allah dai yana asibiti, guda kuma sun halbe shi ga kawa, cikin sojojin kuma an halbi mutum biyu. Amma misali kana bada wannan labarin ne yaushe wannan lamarin ya faru? Lamarin ya faru yanzu haka magana da mutum. In ka ce yanzu yau ana maganar Alhamis din nan, yau Alhamis kake nufi? Ga yau Alhamis, yau din nan. Yanzu dinnan yanzu ana magana misalin karfe 12 da kusan minti 20, daidai wani lokaci abin ya faru kenan? To abin ko faruwar shi kusan tun daga karfe 10 na safiya ne zuwa har kawo yanzu. Wato tun daga karfe 10 na safiyar Alhamis dinnan har zuwa karfe 12 da wani abu dinnan da ake magana da kai? Tabbas haka ne. Ni ina ɗaya daga cikin mutanen da garin da ibtila'in ya auku a garin Auda da ke Kebbi State, karamar hukumar Danko Sugu. A takaice malam menene ya faru? Barayin sun zo ne muna zaune cikin gari kawai sai muka ga mashina sun hito kamar ba wurin mu za su yi ba. Akalla mashin 13 da suka zo kamar ba garin mu za su yi ba, kawai da sai muka ga sun auka sun hado cikin garin mu. So da suka zo sai aka kama faɗa tsakanin su da ma'aikatan gari da irin kamar 'yan banga haka na cikin gari. So cikin taimakon Allah da yake akwai wani gari da ke kusa gare mu, sai aka kira sojojin da ke nan, kamin dai sojoji su zo kuma bakin gwargwado sun zo sun yi kokari don sun zo cikin lokaci. Kamin sojoji su zo sun harbi mutum biyu, guda sun halbe shi ga hannu har ma ya san da ke hannun shi ya kare, amma dai cikin iko Allah dai yana asibiti, guda kuma sun halbe shi ga kawa amma shi ma da sauki, sannan guda kuma sun halbe shi ga cinya shi ma yana asibiti. So da sojoji suka zo cikin iko Allah an yi fada da su, kuma gaskiya an dan samu nasara don bakin gwargwado sojoji su ma sun yi kokari. Cikin sojojin kuma an halbi mutum biyu na sojoji, don akwai guda da aka halba ga kawa shi ma ya fara ne shi babban asibiti, sai guda kuma da kulet shi ma ya kure shi. Amma misali kana bada wannan labarin ne yaushe wannan lamarin ya faru? Lamarin ya faru yanzu haka magana da mutum. In ka ce yanzu yau ana maganar Alhamis din nan, yau Alhamis kake nufi? Ga yau Alhamis, yau din nan. Yanzu dinnan yanzu ana magana misalin karfe 12 da kusan minti 20, daidai wani lokaci abin ya faru kenan? To abin ko faruwar shi kusan tun daga karfe 10 na safiya ne zuwa har kawo yanzu. Wato tun daga karfe 10 na safiyar Alhamis dinnan har zuwa karfe 12 da wani abu dinnan da ake magana da kai? Tabbas haka ne. A lokacin watakila da wasu za su ce kila ko hari ne na ramuwar gayya, akwai abin da watakila al'ummar garin suka yi ne ko suka yi masu ne suka dawo su dauki fansa ne ko kuwa? Wallahi babu abin da al'umma aka tari ma da wuya a yi kwana biyu barayi ba su zo mutanen garin nan ba. Yanzu haka present ne magana da nake maka, akwai mutanen su da ke hannun barayi duk kusan rana ta Allah babu ran da ba su zuwa su zo su kawo maganar nan farmaki, daga su zo su doke sai su zo su kashe musu mutane. Yanzu kai lokacin da misali barayin suka zo kai kana ina? Gaskiya mu muna jin hitowa barayin mu sai muka gudu, muka hita da gudu muka je muka samu wurin da muka kure. Kuka bar garin kuka koma can makwabta? Muka koma kamar makwabta muka koyi, bari yanzu haka ni yana da cikin wani makwabtan garin mu da ke tudu bici. Amma lokacin da ake ba ta kashi tsakanin su da ainihin sojoji kai kana ina?
gaskiya ina mun da wannan makwatan garin ba saboda mu gani bane sai bayan abun ya dallawa kawo irin yanzu haka bayan abun ya lawa cikin gari. Yanzu ya yanayin garin yake ko kuma ya yanayin zamantakewa al'umma garin take? To duk kusan ma mutanen da ke cikin garin gaskiya dogo sun wace su dawo makwatan saboda abun hankalinsu ya tashi sosai. Da suka bar garin ina suke nufa ne su mutanen garin? Duk sun zo irin kusan makwacin garuruwan su da ke kusa ga garin sun zo su dan samu mafaka kamin a gaida saboda suna zaman dan darbo su abin da zai zo ya dawo ba. Yanzu su sojoji da sauran jami'an tsaro da kace sun zo su suna ina a halin yanzu? To a halin yanzu gaskiya saboda ni ma ne kamar na zo ne wurin da zan samu abin da ban san ina ne ainihin jami'an tsaro suke ba. To amma su mutanen da kace an raunata wane ne yayi hidimar kai su asibiti? So gaskiya kamar mutanen garin ne su suka ɗauko su kamar yan bangan su suka zo da su wasu sai suka zo da irin kamar mutanen da ke makwatan suka zo aka kama aka zo da wasu asibiti ga abin da za a iya gyarawa kamar karamar asibiti da ke nan makwatan su wasu kuma sai aka tura su babban asibiti. Misali watakila an ɗauki tsawon wani lokaci su ainihin barayin daji ko 'yan bindiga ba su kawo ma wannan ƙauye ko waɗannan rukunin ƙauyuka hari ba. Gaskiya ba wani ɗaukar lokaci akai ba don da waya kamar yadda ka ji na faɗa maka bayani da na maka ɗazu da waya a yi kwana biyu ba su kawo maganin nan farmaki ba don sun kuma hanyar garin ba kusan kowane lokaci suna shawagi kusan kowane lokaci suna hanyar gari. To yanzu misali kila a iya cewa wannan shine kamar hari na nawa kenan suka kawo a baya-bayan nan. Wallahi mai gida ga magana da zan maka ba zai iya kidayewa ba saboda abu ne wanda an daɗe ana yi shi. An daɗe ana yi mutane sun jira sun sha wahala sun ne har kusan sulhu sun nema da su kuma ba za su iya su yi sulhu da su ba.